abokina ban baka labari ba. Ina jin ka. Ai shi ne ga abin mamaki. Nan Je ina layin mu sai ga wata mata mai ciki ta biyo garkai. Nan inda muke wurin nan zaune. Abin mamaki amma al'ajabi. Ɗan nan nata na cikin ciki. Wai sai bude baki yayi. Baba sannan ka. Ayo. Wallahi haka ce abokina. da mata ga wa Allah ka bawa. Kai da mata ga wa Allah ka ji tsoron Allah. To in ban ji tsoron Allah ba kai zan ji tsoron ka. Dan ba ki wuta ga ta dan ciki ya gaishe ka. To yayi. Ai ba da haka ja. Kar ga bugun goma. Haka ne wallahi tare ka bugun goma. Wato shekarun yana muna zaune wajen mai ruhan mai shayi. Ina jin ka mai gidana. Sai mata abokin mu sai ta haihu. Sai dan da an kai hadin nan sai ta sai kamera faɗa ma abokanan baban shi. Ayo. Ana ruwa kai yanzu in manna kamar shi ne shashasha wanda bai san ciwon kai ne ba. Ya za ka ce mu wai dan nan wai wanda aka dauko wai wanda ya yi washe ta wadin jalan suna ne wai ana baban sai kai Allah wurin mun gara Allah. Ni sha shi ga dan da ke ba faɗa ma magana kai ka. Ba faɗa ma magana kai ka. To dare ya ba tare ta ka bugun goma da. Ina jin ka. Ba ka labari. Ina dan da dauka mara cewa ya ce baba sannan ka. Sai bude baki dan nan wanda an kawa sai bude baki cewa yayi abin da zan ce baba sannan ka ai kama guda haka da ubana. La hawla wala. Ayo. Allah la kan. Hala ya. Kada mun tuna wanda yaji kunya. Na san tare ta ka bugun goma mutuni da. In ba shi ta zaka ce min dan daya ci kuma kana kawar uban shi. Banci ya gaishe ka. To kai annan kai ka zo duniya da wuri. Ai ba ka so na uba. Tara ga bugun goma. Wallahi tare ta ka bugun goma mutuni. Wato shekaran jiya na da daga wurin kasuwa. Na zo gida na zo ana cin abinci. Ban ma ci abincin ba. Na wanke hannu na ɗago loma fare na kai ga miya daga yanci sai ji ana shirai bakin garkar gidanmu. Wai ran Sunday akwai allurar rigakafi wadda aka wa yara kyauta babba asibiti general kowa ka yaron shi ko da ni hito in dima mai shirin ne sai cima zakara. Ai baka ji wani abu ba. Wai an shirin da aka yi rigakafi allurar rigakafi din da aka yi ko wai yara aka wa ita maganin cin nama. To yayi wallahi waga ƙarya da kai mun ni wallahi tashi zan yi baka wani na yana kai wallahi ƙarya ka tayi uba kai da kika ga annabi wallahi ba ga annabi ka ganka dan iskan banza shi dani kada in shi shure kare amma da an ji kunya ai katun maza wajen ga wallahi in ba shi ba ta zaka faɗa magana faɗa maka ce ƙarya nake ka har da hannun ka mai da ayo